'Yan Najeriya su suke amfana da basussukan da Bola Ahmed Tinubu ke cewa, inji kungiyar jam'iyyar APC ta ƙasa. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta kara batun yawan karɓe-karɓen basussukan da gwamnatin ke yi tun hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ta tsaya kai da fata ta ce karɓar basussukan wata dabara ce ta samar da kuɗaɗen gudanar da wasu muhimmancin ayyuka, ba wai wani ganganci bane kamar yadda wasu mutanen ƙasar ke korafi a kai. Wasu masu korafi sun hada da wasu masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da masanan tattalin arziki da kuma wasu jam'iyyun hamayya irin su Labour Party. Masu zukar cewa bashin musamman ma na waje na nuni da haɗurran da suka ce na tattare da shi ga makoma ga kuma al'ummar da suke cikin ƙasar nan. Jam'iyyar Labour Party ta kwatanta yawan cewa bashi ga gwamnatin Tinubu ke yi daga waje da cewa abin takaici ne, kamar yadda sakataren ta Umar Ibrahim Faruk ya bayyana wa BBC. Mu a matsayinmu na jam'iyyar Labour Party mun kalli abin ya zama abin takaici, saboda haka muna nuna gwamnatin nan cewa abin da take yi ba daidai ba ne, ta duba da kyau kuma a dakatar da maganar karɓar bashi a nan gaba, in ji shi. Sakataren ya kara da cewa ya kamata gwamnati ta tabbatar da ta toshe duk wata korafi na satar kudaden gwamnati da ake yi. Bugu da ƙari dai gwamnatin ta duba irin kudaden da take kashewa akan wasu abubuwa da basu wajabta ba, kamar tafiye-tafiye da kayan alatu da aka ce ya kamata a rage ko ma a daina yin amfani da barakala wajen kuɗin da ake ansowa bashi. Jam'iyyar Labour Party dai ta hamayya ta ce abin da ya kamata gwamnati ta yi bayan tsuke aljihunta shine ta mayar da hankali wajen amfani da kudaden wajen inganta rayuwar talakawa ta fannin kula da lafiya da kuma makarantu da tsaro da sauran muhimman abubuwa masu muhimmanci al'umma wanda za su amfana da shi, amma ba a je ɗaukar kuɗin a je a ciwo bashi ba, a rinka shagali da kuɗin, a sai jiragen ruwa, a sai jiragen sama, sannan ai wasu abubuwa na sharholiya da kuɗin ba. Sai dai a martanin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce lamarin yadda 'yan hamayya da sauran masu suka akan bashin suke gani ba haka yake ba, kamar yadda daraktan yaɗa labarai Bala Ibrahim ya shaidawa BBC. Ya ce wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaba na farko ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa wanda ya san darajar kuɗi, ya san darajar riba, kuma sannan ya san darajar faduwa, sannan kuma yadda za a sarrafa kuɗi idan aka ciwo bashi ya sani. Idan aka bashi dama, wannan ya nuna cewa an yarda da karfin tattalin arziki a Najeriya. Don haka wannan cece-kuce ake yi game da basussukan Najeriya ke cewa ba laifi ba ne, rashin fahimtar abubuwa ne, in ji daraktan yaɗa labarai. Dangane da korafin da masu sukar ke yi cewa ba su ga abin da Bola Ahmed yake da kuɗin da ake cewa bashi ba, sai Bala Ibrahim ya ce cin bashi ba wai lallai ka ciwo bashi ka gina rijiya ko kuma ka ciwo bashi ka gina gada ko kuma asibiti ba, amma ana iya cin bashi domin a ƙara ƙarfafa ƙarfin cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa yanzu haka idan aka dubi ingancin wutar lantarki da ake samu a Najeriya ba a dai kai kamar yadda ake so ba, amma lallai al'amura sun inganta ta yadda ake samun wutar fiye da yadda a baya ake samu. Wannan na ɗaya daga cikin irin abubuwan da ake yi da irin waɗannan kuɗaɗe da ake cewa bashi. Yayin da ire-iren wannan bayanai da ke fitowa daga bangaren jam'iyyar APC da gwamnatinta, 'yan Najeriya na nan cike da fatan kwalliyar za ta karɓo kuɗin sabulu, ba wai ta je ta sa a ƙara nemo wani kuɗin daga wani wajen ba. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Muleka Duniya. Yau ba mun leƙo muku labari wanda Bola Ahmed Tinubu fa yake cewa kuɗin da fa yake cewa 'yan Najeriya su ne suke amfana wannan kuɗin. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.